muke rayuwa mu guje duniya, sabon rabbana mu daina ya 'yan uwa. Bismillahi rabbana Allah wahidu, sarkin duniya gaba ɗaya mai Ahmadu, shi ya jahilin ya kago mai ilimin. Allah kaliki ka samu cikin shirya. Dangi 'yan uwa ku zo ga babban kira, wanda ya ji shi babu shi a cikin kangara. Kan tsoro na rabbana kansa nake kira, mu guje duniya mu bar ta mu so gaskiya. Mutuwa za ta ganka kaji kabar tutiya, wai don kaga ka haye mulkin duniya. Kai ta kala-kala na sabo kan dukiya, in ta zo gare ka ba sauran jiniya. Wayyo duniya mu bar ta mu so lahira, wai ta da yaudara musulmi mi ankara. Duniya mai tudu kwari har ma gangara, wata ran za mu zama kamar ba mu zo duniya. Gaskiya ce mutum mu dage kan gaskiya, ita ce ɗai a zahiri karmi shariya. In muka aikata mu dace baki ɗaya, in muka bar ta duk mutunci zai tarwatsa. Samu ko rashi na Allah yake bai ɗaya, talakawa da babu daure mi juriya. In Allah ya sa rabonka cikin dukiya, sai ka samu kanka bar ta cikin duniya. Nasu zan so ka ji ni kanka guje yaudara, mi haƙuri da 'yan uwa banda yin hantara. Komai zai wuce ga Rabbu muke yin bara, Allah samu riba ce ƙarshen duniya. Zagi babu kyau mu daina baki ɗaya, ƙarya ma haramu ce mu guje bai ɗaya. Gulma tana na aiki na haramiya, mu guje yin su duka kunji batun gaskiya. Allah kaliki ka karfafa mai gaskiya, da ba masalan muransa ga baki ɗaya. Kare shi ga sharrukan dukkan 'yan siya, Allah kaliki ka samu cikin shirya.
yau Umar yake kiran duka musulmiya mu guje yaudara da aika duka haramiya. Allah shi yake da iko kan gaskiya, Allah samu gansa sai da mijin maniya.